Yau cikar Nura shekara 18 har da wata 2, kullum sai ya yi mafarkin yana cin wata. Daga ya mafarkin yana cin 'yar makota, sai ya mafarkin yana cin wata zawara unguwarsu. Abin da ya soma zafi domin Nura ya soma cin katifa in ya zo kwanciya sai ga yana musu yana matse. Ɗan guntun ruwa yana fitowa daga ƙofar shi. Wataran idan ya yi haka yana samun rage amma wataran ko ya yi haka sai ya ji a banza. Kai in gajarce maka labarin ta yi min kankanta complete sosai. To, jiya ranka shi daɗe mafarki yayi wata matar aure a unguwarsu ta buɗe masa. Yana mata wani bugu ganin shi yayi gashi nan ya zo wucewa zai je makaranta yadda ya saba da yamma. Sai ga wata mata mai suna Karima matar wani ɗan sanda da ke can ƙarshen layinsu. Karima mace ce wacce ba za ka kira ta baka ba kuma ba za ka kira ta fara ba. Irin dai wacce ake cewa wankan tarwaɗa. Tana da tsayi domin siririya ce amma ba can ba. Tana da manyan magani wanda idan ka yi tozali da su sosai fa ka yi iya kwarjini. Hancinta ba yabo sannan babu fallasa wato dai wa daidai. Haka zalika bakinta me haka yake wato ko a yanzu ka gan ta ba za ka ce ta yi ma kanta ba. Ina nufin wajen cin kayan daɗi fa. Ɗuwaiwai ko wash daɗi tana da manya kuma lunsuman ɗuwaiwai masu laushi da tsini. Kai malam ɗan sandan labarin ta yi min kankanta complete. Karamin daɗi yake sha ba idan ka ga garin kallen ka ta ango murguzan ɗuwaiwai. To fa sai dai in ce taki babbar sa'a domin wannan ɗuwaiwai nata ranka shi daɗe kaɗai aka barka da su to fa ka haɗu da mangwaron duniya wanda ya fi kowanne daɗi. Don nima kaina mai ɗaukar hoton labarin ta yi min kankanta complete ya ba ni matuƙan gaya da wannan albarkatun kayan marmari na Karima. To fa a cikin wannan mafarkin Nura wannan matan ita ya gani wacce kai ma kanka aka baka dole za ka ce. Ya zo wucewa kenan sai ya ji an kira sunansa Nura 'yan makaranta don Allah ɗan karɓo gishiri mana a nan gidan maƙwabta. Yar karɓa sannan ya wuce ya karɓo wa Karima gishiri kamar yadda ta buƙata. To fa a lokacin ma akwai wata guntuwar shawa tare da Nura wacce yake yawo da abinsa tunda ƙoƙarin shi ta ƙi abun nan kwanciya da ya zo ƙofar gidan sai ya tarar ba ta ko ƙofa ta koma cikin gida. Sai ya yi sallama Karima ta amsa ta ce ya shigo ciki. Nura ya shiga sai cikin gida. Haba da shigarsa ya tarar da Karima daga ita sai wani ɗan guntun wando a bakin murhu tana girki ga wannan shirgegen ɗuwaiwai nata ya wani baje a wajen ɗuwaiwai kuma sai yawo suke cikin wata 'yar riga da ke jikin nata. Nan da nan zarmalulun Nura ta tashi cikin wandon shi tamkar za ta fashe. Ai dole ma ta gane tuni idanun Karima sun hango zarmalun shi ya tashi ita ma abin ya motsa. Ita ɗin mace ce mai maiko don nan da kayan daɗin ta jiƙewa ke kan ɗuwaiwai suka soma ƙaiƙayi da waye ne ta taɓa. Haka ta zuba mata ido. Yau aka yi ta zuba ma Nura ido da ke cikin abun da yake ba ta ko kiftawa. Gashi zarmalulu sangal tamkar sandar rake. Kafin ya ƙaraso inda take ta miƙe game da tahowa wajensa. Ai fa nan fa ɗuwaiwai suka soma wani runguma suna tsalle sama tamkar za su faɗo. Kwaɗayin zarmalulu ya motsa. Dama yau mai gida wato ɗan sandan labarin ta yi min kankanta a dare yake don haka baya dawowa sai wajen asuba. Tana zuwa ta karɓa sannan ta ce daga ka ga wata Samira can a tsakar ɗakina don taimaka ka je ka ɗauko min ita. Nura ba wata gardama ta kama hanyar ɗaki domin ɗauko Samira. Ai daga shigarsa cikin wannan ɗakin ya ji an hankaɗe shi kan gado. Ta bi shi kan gadon ta rungume Nura. Nura kuwa bai ce komai ba ganin wannan manyan ɗuwaiwai kan ƙirjin nasa ya dinga wani taɓa su yana lunguda. Haka dai wani ɗan ƙaramin mari yake yi wa fuskar ɗuwaiwai yana wani masu su yana liliyawa. Yayin da Karima wani sassarfan nishi ush take tana ƙara tura masa. Kafin ka ce me tuni ɗuwaiwai sun shiga cikin bakin Nura yana wani sha kamar lollipop. Nura ya yi firgit daga bacci babansu ke kiransa domin lokacin sallar asuba ya yi. Nura ya ji wani mugun amshi ya rufe shi ya soma saki. A hankali ya tashi ya fita ba tare da ya kashe gobara ba. Wandonsa duk ya wani rufewa da ruwa. Mazi ya yi sarki da alwala ya wuce zuwa ibada. Ai tun daga wannan ranar Nura ya soma mugun sha'awar Karima domin ko da yake sai kawai ya dinga ayyana wa ransa cewa gashi nan yana ci kuma kullum ta ƙofar gidan yake wucewa wai ko zai samu sa'a ya ci.
To fa wannan abun da Nura a kan Karima shine a girma har ya kasance duk budurwar da Nura ya gani sai ka ji ya ce wannan ta yi kankanta wato kayan daɗin ta kenan fa. Ya fi son mai babban kayan daɗi irin na Karima. Mu ma a nan muka samo sunan wannan labarin har muka saka masa suna ta yi min kankanta complete domin jin daɗin masa karatu. Kai har ta kai ya ci kayan daɗin wata yarinya mai suna Amina da ke unguwarsu amma duk da haka sai da ya faɗi ta yi min kankanta. Yadda abin ta fara faruwa kenan wata rana mamansu ta ce ya miƙa wa wasu maƙwabtansu wani sako wato gidan su Mina. Yana shiga ya sallama sai ya ji shiru to da yake gidan zuwansa ne kawai sai ya wuce ciki da shigarsa kawai ya ga abin mamaki domin Mina ya ango can cikin falo a kan doguwar kujera zindir da ita tana wani lashe-lashe tana ƙwaƙule da kayanta. Abin mamakin ko motsa bai kawai sai yana kallon ta garin kallon ne ya aure wani kwano da ke kusa da shi sai ji kake gangaren nan fa Mina ta yi firgita tashi sai kawai ta ga abin da mara kunya kawai sai ta yi dariya ta ce au dama kai ne? Nura ya ce lallai kin iya cin kanki da kanki Mina cewa ta yi to na rasa mai jina ne kamar an ce Nura gashi kawai ya kama hannunta ya ja cikin falon ya ce ina mamanki ta ce ta je unguwa. Mina zindir take ƙofar gidansu da wani ɗan guntun gashi haka wani tsoma taɓa su yana wata matune lele wani ɗan ƙaramin nishi ta fari suka haɗa baki suka fara shan juna tamkar wanda suka saba yana kamo sa yana luma mata wutsiya yana mata pat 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 haka dai ta luma ma Minal domin a hakan ma idan ya tuna sai ka ji ya ce kawai na ce amma ta yi min kankanta wato Mina kenan. Yau bayan sallah da sahar mijin Karima ɗan sandan ta yi min kankanta ya dawo gida daga wajen aiki domin yin wanka. Ai yana fitowa ya tarar da Karima tana bacci a kan gado daga ita sai ɗan fan nan shi ma ya soma taɓa sa a kansa saboda ko ina yake lele mata yana mata lele sosai sosai ya cire fan ɗin kafin ka je wani tuni ya yi mata zigidir ba ko wani tashin ta kawai ta tashi ya fara mata aiki hankali soma cin ta but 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 yake shiga yana fita har ta soma motsawa ita ma Karimar labarin ta yi min kankanta ko da yaushe cikin bukata take domin tuni ta jike sharkaf da ruwa kayan daɗin shi yana wani shige da fita. Nan fa ta buɗe ido ta ga mijinta a kanta kawai sai ta yi murmushi sannan ta kare gwal ƙafafu domin ya ji daɗin ci sosai. Ya ja ƙugun ta ƙarshen gado sannan ya riƙe ƙugun ya soma an taya mata gwaga yana jin cip cip pat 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 wayarsa ta soma kara gashi yana cin kayan daɗi. Bai ɗaga ba ta ƙara yin kara sai ya miƙa hannu ya ɗauko da duba ya ga kiran Depo nan ya cire zarmalu gab da Karima ke ƙoƙarin kawowa ya amsa kira ai kawai sai gani ta yi ɗan sandan ta yi min kankanta kuma yayi wani sauri zai fita ta masa magana ya ce no time sai na dawo. Haka cikin muguwar sha'awa ya fita ya bar Karima cikin wannan halin da takura ta sa kayanta sannan ta yi wanka. Daidai lokacin da Nura ke fitowa ya yi daidai da zuwan ta bakin ƙofa neman ɗan aike. Ai yana hango ta kawai ya ji abunsa ya miƙe ya ƙara sauri kar ta koma gida. Da zuwansa wucewa da kiransa ya siyo mata fiyo wata da sauri ya karɓa ya je ya dawo ya ga har ta koma ciki. Yau fa dama ta samu muke tunanin wannan labarin tamu. Har da shigarsa ya tarar tana cikin ɗaki ya yi sallama ta shigo samun ta yi ta kishin gida a kan gado ya miƙa mata ruwan ta karɓa tuni ta ga abin ke wannan Nuran shi ma ya manta da zarmalunsa mai ke nan ta janyo shi kan gado ta ce ka iya cin kayan daɗi cewa ya yi ash ash sai dai in yi gwada. Cikin sauri Karima ta cire mai domin sha'awa ta ishe shi so take kawai ta yi release. Nan fa wannan shirga-shirgan ne suka fito waje ta yi zigidir ɗan pad ɗin mata wani cire su kawai Nura ya tura ƙofan ya buɗe cinyoyi kawai ya wawwage su ya fara wani sheƙi ya wani feshi ruwa ya sa harshe ya lallashe kamar lollipop. Washe mata faɗa nan fa ya maida ƙofar tamkar alewa ya.